A cikin bidiyon mu yau mun kawo muku shiri mai suna Mai Guduma. Idan an ce Mai Guduma ba wancan guduman da aka kalla ba. Shiri ne mai suna Mai Guduma. Wannan jarumin da ya fim don mutuwa shine wannan fim. Shiri ne wanda yake da kyau sosai. Idan kana buƙatar kallon wannan shirin sai ka tsaya ka saurari duk abubuwan da za mu faɗa maka. Ta wannan hanyar ne kadai za ka iya kallon wannan fim. Idan kuma kana buƙatar shiga tsarin biyan kuɗi, muna da group namu na WhatsApp wanda za ka kalli fina-finan Indiya, Hausa, sababbi duk sabon fim da ya fito insha Allah za ka iya kallon sa ta wannan group. Ba tare da bata lokaci ba za ka iya kallon sa ta cikin group. Ba sai ka shiga YouTube ba ko ba sai ka kalli bidiyo ba ko ba sai ka sa wani passport ba. Haka dai za ka iya kallon sa a cikin group na WhatsApp. Idan kana buƙatar shiga wannan group namu na biyan kuɗi za ka rubuci wannan lambar wayar da muka ajiye maka sai ka tantube mu ta WhatsApp sai mu yi maka bayani. Yauwa kamar haka yanzu idan kana buƙatar kallon wannan shiri mai suna Mai Guduma sai mu shiga YouTube kamar haka. A jiya mun kawo muku wannan shiri mai suna Dangina, shi ma shiri ne wanda yake da kyau sosai. Haka muka ajiye muku wannan link din fim mai suna Mai Guduma shi ma. Da farko abin da za ka yi nan za ka danna mana subscribe kai da kanka zai baka damar samun duk lokacin da muka saki sabon bidiyo za ka iya samun sa cikin wayarka insha Allah. Yauwa nan za ka danna mana like shi ma zai bada kwarin gwiwa da za mu sake kawo muku wani sabon bidiyo. Abin da dole sai ka yi za ka iya kallon wannan fim shine wannan wurin za ka dangwala, wannan alaman za ka dangwala, daga nan sai ka gani link zai bayyana kamar haka. Yauwa wannan shine link din fim. Wannan abin da kace gani shine link ɗinsa. Kana dangwalawa zai kai ka application ɗin da za ka iya kallon sa. Idan ma kana so ka sauke shi wayarka za ka sauke shi. Yauwa kuma kar ku manta da comment duk ra'ayinka za ka rubuta shi a nan insha Allah mu kuma za mu karanta shi. Yauwa sai mun sake haɗuwa cikin wani bidiyo. Dama kuma kun sani duk lokacin da muka kawo muku fim ne wanda yake da kyau sosai insha Allah.